A yayin da kake ta fafutuka da rayuwa a Najeriya, akwai wani babban abu mafi girma da ke faruwa. Wani kalar rikici yana tasowa a duniya. World War III. Najeriya na ci gaba da karɓan bashi a hannun masu jajayen kunnuwa. Kuma har yanzu asarar rayuka ake a irin wurare kamar su Maiduguri, Katsina da Kaduna. Amma babban matsalar ita ce, yawancin 'yan Najeriya ma ba su fahimci yadda waɗannan abubuwan ke da alaƙa da su ba. Bari mu fara da abin da ke faruwa a duniya baki ɗaya. Akwai alamun tashin hankali mai tsanani tsakanin wasu manyan ƙasashe na duniya. Kuma duk lokacin da irin haka ta faru, ƙasashe kamar su Najeriya ba sa tsira daga sakamakon abin da waɗannan suka janyo. A lokaci guda kuma, a nan cikin gida Najeriya, wasu abubuwa na daban ne ke faruwa. Fashewar bama-bamai a garin Maiduguri, 'yan ta'adda na ci gaba da samun lasisi daga wurin gwamnati, kuma ana ci gaba da raya Lagos akan sauran garuruwa. Abin da mutane ke magana a kai shine shiru da shugabanni ke yi. Amma ga abin da mutane da yawa ba su fahimta ba. A lokacin da tashin hankali ya yi ƙamari a tsakanin wasu manyan ƙasashe a duniya, farashin mai na tashi. Idan farashin mai ya tashi, komai a Najeriya yana ƙara tashi. Sa'an nan ya yi wahala, abinci, sufuri, kai rayuwa ma gaba ɗaya. A lokaci guda kuma, Najeriya na ci gaba da karɓan bashi daga ƙasashen waje, wanda wasu al'ummar ke cewa ba sa gani a ƙasa. Saboda haka, tambayar ba wai kawai me yake faruwa ba ne. A'a, tambayar ta gaskiya ita ce, ina Najeriya za ta da mu? Najeriya ba kawai ta zama 'yar amshin shata ba ce akan matsalolin da ke faruwa ba ne. A'a, ana ƙara gina ta ne ta hanyar waɗannan matsalolin. Sake jiki da maƙiyanta, kalar shugabancin son rai na gida, kuma talakan Najeriya yana tsakiyarsu. Wannan ba kawai iya siyasa ba ce. A'a, wannan tana nufin fahimtar gaskiyar rayuwar da muke ciki ne. Domin idan baka fahimci abin da ke faruwa ba, ba za ka fahimci abin da ke zuwa ba. Ka yi tunani, tunanin ma me za ka yi? Shin Najeriya tana tafiya daidai ko akwai sauran gyara? Rubuta a comment, sa'an nan ka danna subscribe domin gaskiyar lamari ta dawo.